أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, ga ci gaban karatunmu na tafsirin Alƙur'ani da muka saba kawowa lokaci bayan lokaci. A yau za mu tashi aya ta 44 a cikin suratul qalam, suratu nun, faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. Allah ya ce fadharni ya rasulullahi, ka barni wa man yukazzibu bi hadha alhadith, da duk wanda yake karyata wannan zance naka alqur'ani mai albarka. Sanastadrijuhum, za mu yi ta musu istidraji, shine za mu yi ta musu talala ta wajen ƙarin lafiya da dukiya da ƴaƴaye. Suna fitsara, suna faɗin kalmomi munana akan littafin ka alqur'ani. Ƙarya ne, bokanci ne, sihiri ne, ka je kai ma Allah ba Allah ne ya sanar da kai ba. Lafiya na karuwa, ƴaƴaye na karuwa, dukiya na karuwa, shi ne talala. Su ta tunanin lafiya lau tsakaninsu da Ubangiji. Sanastadrijuhum, za mu yi ta musu talala dan su nutsa, su kai intaha cikin saba ma Allah, su kai intaha cikin fusata ka, dan su kai intaha cikin azabar Allah. Min haythu la ya'lamun, ta inda ba su taɓa sani ba, ta inda ba su taɓa sani ba. Dukiya, lafiya, ƴaƴaye, komai washa-washa. Ai, an batar da jahili, zai ga kawai normal, ba zai taɓa ganowa ba. Shigo ba zurfi ake masa. Wa umli lahum, kuma zan jinkirta musu azaba dan in tattara ta lokaci ɗaya. Inna kaidi matin, shiri na a gare su mai ƙarfi. Ya Rasulullah, ayi haƙuri. Am tas'aluhum ajran, shin ko kana tambayar su ladan isar da manzancin nan ne? Fahum min maghramin muthqalun, su suka zamo ababen nauyayawa wajen biya. Fahum muthqalun, su ababen nauyayawa ne min maghramin wajen biya. Biyan kuɗin ne ya musu wahala. Akwai tsada ne zuwa makarantar taka? Wa ma tas'aluhum alaihi min ajr, ba abin da kake roƙon su, ba abin da kake cewa su baka. Am indahumul ghaib, shin ko akwai gaibu ne a wurin su? Su masana gaibu ne? Suna da gaibu? Fahum yaktubun, su suke rubuta abin da zai auku? Har suke da ikon yanke hukuncin cewa su suna da tsira tare da su, kai har ma sun fi wasu daga cikin mabiya manzan Allah. Haka suka ce a baya. Idan har waɗannan yan aljanna ne, to muna gaba da su. Allah ce to ko suna da gaibu ne su ma? Su suke rubuta abin da ke aukuwa, kaddarori a hannunsu suke. Na haka suka tabbatar ma kansu da tsira, kuma ma a cikin masu tsiran su ne gaba-gaba. Ko su masu gaibu ne wai? Ba su da komai, wulakanci ne kawai da fitsara. Fasbir li hukmi rabbik, ka ci gaba da haƙuri da hukuncin ubangijinka ya Rasulullah. Kana faɗa musu gaskiya, suna ɗaukan matakin cutar da kai, suna ɗaukan matakin yi maka wulakanci, suna ɗaukar matakin aibata ka dandali. Kakkai fushi, wala takun ka sahibul hut, kada ka zamo kamar ma'abocin kifi, shine annabi Yunus ibnu Matta alaihi salam. Za mu dan bada kisa shi a gurguje a tagaita. Idnada, yayin da yayi kiran ubangiji, wa huwa makzum, shi yana mai makara da bakin ciki. Addu'an nan tashi shahararra wadda ta fi shahara ita ce la ilaha illa ant subhanak inni kuntu minadh zalimin. Me ya auku? Jama'a, annabi Yunus alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ne ya aika shi zuwa ga mutanensa. Domin me? Domin su kaɗaita Allah, su daina bautar gunki, su daina shirka da kafirci. Ya ci gaba da wa'azi iya wa'azi, ya ɗau lokaci iya lokaci.
amma 'yan talikan nan suka karyata shi, suka makale ma abin da suke kansa na kafirci da shirka. Daga alamar gaskiya ba za su imani da shi ba, za ma su ɗauki matakin na kasa shi. To ba haba annabi Yunus sai ya fushi, ya fita ya bar mutanen nashi, amma ba tare da Allah ya mai izinin tashi ka fita ba. Ba izini ya fita, kawai yana fita wajen gari ya hau jirgin ruwa ya ci gaba da tafiya, ana tafiya ana tafiya. To su dama ɗabi'ar su mutanen da idan akwai mai laifi a cikin jirgin ruwa to sai an raba, sai an zo wuri mai haɗari kawai sai ta kama walau kamar za ta faɗi ko ta tsaya cak ko wani abu mai kama da haka. Suka ce to duk wanda ya san yana da matsala ya fita, za a tsaya ya fita. Annabi Yunus bai ci ƙala ba, sai aka yi ƙura'a, sai ƙura'a ta hau kan shi, shine Allah ke cewa fasahama fakana min al-mudhadin ko wa inna Yunus la min al-mursalin idh abaqa ila al-fulk al-mashhud, yayin da ya tafi ya gudu zuwa ga jirgin ruwa wanda yake makara da mutane da kaya. Fasahama fakana min al-mudhadin, Allah ya ce aka yi ƙura'a sai gashi ya zama cikin waɗanda aka rinjaya. Ƙura'a ta faɗa kan shi, shine mai laifi. Laifin nan na ya tafi ubangijinsa, shugabansa bai masa izini ba, ya bar mutanensa. Subhanallah. Suka kama shi suka wurgo shi ko cikin duhun dare, cikin duhun ruwa, ya faɗa cikin duhun kifi. Allah ya ce faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Allah ya ma wani kifi wahayi ya ce ga bawa nan za a wurga, kakka bari ya shiga ruwa. Taɓe shi ana wurgawa shi cikin bakin kifi. Faltaqamahu al-hut wa huwa mulim. Allah ya ce wallahi falawla annahu kana min al-musabbihin, da ba dan ya zamo cikin waɗanda suka yi mana tasbihi ba, cikin masu yi mana tasbihi ba, lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'ath. Ya ce wallahi da bai fita sai alkiyama. Inna lillahi, kai Allah abun tsoro ne. Astaghfirullah jama'a, mi ta istighfari. Annabi ne fa guda. Allah zai raya kifin ya ki mutuwa har sai busa ta zo ta farko ya mutu, sanda zai mutu sannan ya aman shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana cikin duhun ruwa, duhun dare, cikin zafin cikin kifi. Kai Allahu akbar. Yana faɗin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham kadhalika nunjil mu'min. Muka amsa mishi muka tsiratar da shi daga wannan bakin ciki da wannan damu. To duk wanda ya zamo mai hali irin nashi za mu tsirar da shi, inda ya mu'mini ne. Kadhalika nunjil mu'min. Kai ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah zai baka mafita yanda ya ba annabinsa mafita. Ko to sai mu tsaya nan saboda lokaci ko? Sannan kuma an ce daga ƙarshe ya dawo mutanen nashi sai ya samu kuma duk sun yi imani saboda azaba ce ta zo. Ƙwarai kuwa. Falawla kanat qaryatun amanat fanafa'aha illa qauma yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizy fil hayatid dunya wa mata'nahum ila hin. Su kaɗai ne suka ga azaba suka yi imani kuma Allah ya hana azabar. Su suka samu wannan tagomashi. Shikenan aka ci gaba da wa'azi, aka ci gaba da al'amura. To mu koma karatu ko? Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, da ba dan ni'imar ubangijinsa ta riske shi ba, dan nubida bil ara, wallahi da an wurgar da shi cikin sahara, shine al'ara, wurin da babu bishiyoyi, babu wani abu mai sutura, filin Allah, fandako, sai tafi fital. Wa huwa mazmum, shi yana abin zargi. Amma wata sura ta ce fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim, sai muka wargar da shi a cikin sahara, wa huwa saqim, alhali shi yana mai galabaita, ba lafiya, jiki yayi rauni. Ko na ce wa ambatna alaihi shajaratan min yaqtin, muka tsara mai da bishiya tana ba shi inuwa, yana amfana da gare ta har ya dan maro. Subhanallah.
To masha Allah, ayi hakuri jama'a dan ji shiru ko? To dan saitin da nake so na yi shine suratul safat ta ce fa nabadhnahu bil ara'i, sai muka wurgar da shi bil ara'i a cikin sahara, tsililin sahara, wurin da babu dutse, babu ainihin tudu, babu tsauni, ba bishiya, ba wani abu mai bada sutura ko wa huwa saqim, alhali shi yana a galabaice ba lafiya saboda tsawon daɗewarsa a cikin kifi, zafi ya dahu da yawa. An fahimta? Sai nan Allah yake cewa da ba dan ni'imar ubangiji da ta riske shi ba lanubidha bil ara'i, wallahi da an jefar da shi a cikin sahara wa huwa mazmum, yana ainihin abin zargi. Jama'a wannan ayar ba tana kore jefar da shi bane cikin wannan sahara. Batun jefarwa a sahara lallai ya tabbata. Fa nabadhnahu din nan ai fi'li madi ne ko, fa nabadhnahu bil ara, muka jefar da shi. Nan kuma Allah yake cewa da ba dan ni'imar Allah ba da zami mai wata kalar jefarwa ne, yana mai mazmumun mu'aqabun fa, da an azabtar da shi wallahi, inji Allah. Ni'imar Allah ce ta riske shi, amma batun jefar da shi a cikin sahara an jefar da shi, da yake akwai ni'imar Allah da ta riske shi sai ya zama wa huwa saqim. Allah ya ce da ba dan ni'imar Allah ba ai wa huwa mazmum za a wurgar da shi. A gane duka ayoyin suna tabbatar da wurgawai, amma wannan ayar da muke karantawa tana tabbatar da cewa kalar wurgawar da kifi ya masa wurgawa ce ta ni'ima. Yawwa Allah ya yarda da shi. An fahimta ko? Ni'imar Allah ta riske shi. Fajtabahu rabbu, sai Allah ubangiji ya ci gaba da zaɓarsa, faj'alahu min as-salihin, ya tabbatar da shi daga cikin salihai. Wa in yakadu alladhina kafaru, wannan in din jama'a ita ake kira mukhaffafa min as-saqila, wa innahu damiru sha'ani ne. Yanda lamarin yake, yakadu alladhina kafaru, wanda suka kafarta daga mutanenka sun yi kusa, la yuzliqunaka ai la yuskidunaka, wallahi sis fado da kai ka fadi yif. Subhanallahi. Bi absarihim, ba da hannu ba tun kuduwa ba, bi absarihim, da idanuwansu, idanuwa na hasada, na mugun udiri, irin kallon da suke ma kamar ka fadi. Kai wannan kiyaya ta isa. Qur'ani ba ke faɗi, inji Allah mahaliccin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sun kusa su faɗar da kai irin kallon da suke yi na kofa. La yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikri, yayin da suke jin zikiri alqur'ani. Wa yaquluna, suke faɗa, innahu la majnun, ai shi Muhammadu majnuni ne. Subhanallah, wai mai ta'uwa ne. Wama huwa, alqur'ani bai zamo ba illa dhikrun lil alamin, face wa'azi ne ga talikai kakaf gabaki da mutane da aljanu. اللهم اجعله ذكرا في قلوبنا نافعا لها يا رب يا رحمن. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله.